ai al'amarin haka yake Allah kuwa wallahi Allah ai wato ina gaya maka fandage baka sani ba in dai tara zunzurutun maziraran jibgin faramanci ne to babu kamar ni ka ga Allah ƙarya kake na rantsa da sarkin da ke bosan numfashi ƙarya kake kai dan munafincin ka ƙwarar ka ai baka kai ni wallahi Allah kai dan banza kai in dai munafanci ne kai ni an samu hashi kuma kasai da samu harawa munafanci kai ni ministan munafunci ne ka baka min ƙarya in dai zunzurutun munafanci ne la ilaha illallah muhammadu amma mun taba zama da kai ba gaskiya a garin ma ka ji labari kalala ni suna na munafiki to duk ba dan ganin fan bai gwa so na kawai ake ji a gurin munafanci kasa Allah ni ne shugaban munafukan duniya ba kawai dai Allah alqur'ani ne to ni ne shugaban munafukai mai jiran garin fan bai gwa kai ya mutu ne ya hau la ilaha illallah muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya jama'a la ilaha ya kashe ni jama'a dai faru ya laushe ni jama'a inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shikenan jama'a zai kashe ni la ilaha illallah Allah ga tabace ni wannan ba Allah ba tafiya ga da shi ya zo da kaya kushi na daga matsali na an ci zo wallahi tun na bacci tun da kuma kun ta guda rayuwa na to ya na ne kashe ni wannan munafici ne in kabe ta yi wannan ga mu me faru ga mu san Allah mun biyo nan muna da firan mu da shi yana ce mu shi babban munafici ne sai mu yawa da ina ce mu duk munafici shi yake ai ba jo munafici a duniyar nan kawai shi ne daga hannu yana wannan na duke ya mana ba kungari na yake yi ni ba kungari na yake ba ni kuma mun yi hanya ne ina mushi wazi yana munafunci munafiki ne wannan ba Allah kai ne munafuci wallahi ai munafiki kai munafiki kai ba munafuci ne aran munafuci alƙaran munafuci ne yanzu kai munafiki ne shi ne munafiki ne kar ya gaje wala kai ne munafuci wallahi ai ba wanda ya ga munafiki ka duba larka bana munafiki cikin kowa munafikin ne wai shi ne wallahi wala kai ne kai da munafiki Allah kun gare a ku tsaya da kai ne munafiki wallahi Allah kai ne ka san Allah